Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salati abunka Gaisuwana nika Bunka ya maywaka Aha mayra barka Maywalita ala barka Natawu gaishika Nadurukusa agabanka Nami kakai agareka Haya! Haya! Assalamu alaikum. Nide tasmiya migabari Lai arsalati akari Mugutari Zayyabu Gabashiri Munhamin Namuniri Shugaban Amarari Fahamai Akhyari Mustafa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nabi harda alayansa lokaci kokinsa hadinda sayin bansa da duka masu biyansa sharti jani waninsa Shehu Adamu Naza Maybe ya angereza Harishehu Zangu Naza Mayukwata ita adisa Ya Rasulullah duniya ta waye mu garin mu ba wani gaye sai mai san rasul biyayye garin mu shehu ya kafa sai wani mu ya rike baye wanda yake amma shikaye ya juye gunai ta juye Yang agadas kungani Menzang Allah mafitani Awsawa singani Bukaji singani Arifulani singani Yalabawa singani Azbunawa singani Mugobirawa mungani Kai! Nkanzinawa singani Arzambarawa singani Aditokanawa singani Sekwatawa angani Aditokawa singani Yorawa singani Damgarawa singani Adarawa singani Bari bari singani Nigeria mungani Armana Niger singani
na bukate sun gane masu rakumi sun gane sun tsaya ga dan alana ne sun bi da sun imani Assalamu alaikum Ya Rasulullah Ya Habiballah Ya khair khalqillah Kay nabsu wallahi Kay nalike wallahi Ida ta kai zan walahi Yan kai kake jin kanmu Sannan kai kake tausanmu Alkhairuka kai ke ba mu Sharruka ka kakkare mu Abun duniya ka ba mu Alkhairin lahira ka ba mu Addini ka ba mu Musulunci ka ba mu Imani ka dade mu Ihsani ka ba mu Ya khair ka ka ba mu Komai ka ci sai ka ba mu Mun gode, mun gode Annabi Assalamu alaikum Ya Rasulallah Allahumma zan Allah Ka tukuwa al-khayri Ka tukuwa al-nuri kake da suri kai ka kauda shuri mai taguwa da buraka kai nake yi wa waka banka ni na duka na buɗe yar tawarka zan karanta kasida Mai ruku'u da sujuda Ya mai yawaita ibada Begen ka zana ya harda In biya ba wata tada Gayu in sauko shaida Domin kawai yabon mamuda Dan gatan rabbu wahida Masu san shi su taka Dan Allah masu san shi ku taka Ai tarawa dan mai maka Kai a kara kaunar mai maka Dauka hannu dan sa A jinjina a gare sa Dan Allah a jinjina a gare Taba hannu domin sa A taba hannu domin Ya Rasulallah Assalamu alaikum Dan uwa mai kake wa kuzari Ana tabin ka da khairi Ka zo ka zaɓi na habashiri Muhammadun munadiri Ya kankane ma duka sharri Ya baka dukkan alkhairi Wai me kake son samu In ka bi shi sai ka samu Duniya da kiyama Na inda baban umma
kayan duniya ya kama, zuwar duniya ya sama, to bale an mara ita kiyama, birnin su baban umma. Yardar ilahu ya bamu, rahmar ilahu ya bamu, aljanna duka ya bamu, kusan shi kuma zai kai mu, in gashi mai zai same mu, gumbina imamu, wai kai ne ka kama. Bayata wa kakama, ni da Mustafa na kama, wanda ya zo rai itinaini, ya zo da sakon labari, ya fara kira rai itinaini, ya yi isra'i rai itinaini, ya yi hijira rai itinaini. Yaje Madina rai itinaini, yayi fatahu Makka rai itinaini, yake azumi rai itinaini, dan murnar ya zo rai itinaini, yayi wafati a rai itinaini, Allah ba mu albarkar itinaini, Allah ba mu albarkar ranar itinaini. Murnar daren itinaini, murnar ranar itinaini, ai azumi ran itinaini, dan murnar sayyidil kaunaini. Shin ina masoya ma'amuni, nuna kuna son ma'amuni. Ya Rasulallah, Abu Amalzan Allah, gare ni babu kamala, numban da jamala. Kai kake da kamala, kuma kai kake da jamala, kai ka kau da dukkan illa, yabona ya zama kalila, nan zani zaya manzan Allah, tira aminci Allah, da dawa manzan Allah. Al-Alihi dika jumla, Al-Sahabihi ba illa, Al-Du Aliyan Allah, Yaduma biya manzan Allah, Aso manzan Allah, Abi manzan Allah, Rasulullahi, Habibullahi, Khairu khalqillah. Ya Rasulallah, hai, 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 hai